Ya ake ciki ne? Wallahi kwana biyu fa ba mu haɗuwa fa. Allah wallahi rayuwar ce gabaki. Kai wannan auren fa ya takura mana fa wallahi. Allah ko wannan auren nan da nake ganin sa area ne. Wallahi shi lallai shi sai ya sako kayan Najeriya fa gaba ɗaya shi yana kishin ƙasar nan. Kamar ubansa ne ba ta masa bane. Kai gashi nan fa zo mu sata. Kuma wallahi shi ga yaran nan sun ganni suna guduwa. Yara kwata-kwata yau ana happy independent din ma ba za ku yi kishin ƙasar ku ba. Kai, da zan kama ku yana ci uwar ku wallahi. Allah wallahi bari ma na ku bayan ku. Gashi nan fa. So mu je dan wallahi ka san me wannan gayan ina da wani sirrin sa. Me sirrin nasa? Ina tunanin yau za mu yi maganin sa. Kana taken Najeriya a wai ka? Wannan babu taken Najeriya a wai. Sa mai zami don ubansa yana zuwa. Za ka sake ta shiga ka samu ita za mu yi maganin sa za mu yi maganin ba shi dan kishin ka kai yana zuwa fa ka sake ta baji yana zuwa kar ka kuskura ka ce ba za ka sake ta ba dan uwar ku ana abin nan din la ilaha illallah yaran nan ku zaka yaran da girman Allah ba yaran kai bari ma na Allah ga ne ga ko ga ya yanzu ya kace dan kishin kasa a yanzu zai tofa kuma ka san ya to kai ga su goje nan sun shikenan ma masha Allah mun yi magani ka san yanzu ya tsaya kuma ba kangon nan na bayan nan sai mu labe shikenan haka ba wai kana dawo ba sun barsa Yana ma ina.